maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi Musa fafasa kai ne babban so, Allah gatan ka kafa karfin makiyan ka. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi Musa kwankwasa kai ne babban so, Allah gatan ka kafa karfin makiyan ka. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi Musa kwankwasa kai ne dodon su, Allah gatan ka kafa karfin makiyan ka. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi Musa kwankwasa kai ne dodon su, Allah gatan ka baba kai ne a gaban su. Allah ka bani kara gara mani kari, kai ne ke bani rabu ba kai mani kore, kai ne kai lamarin ka yau mun wuce ture, kai ne in kai rabu ba mai in kare, kai ne sarki guda da ba wanda ya yi ka. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi Musa kwankwasa kai ne babban su, Allah gatan ka kafi karfin makiyan ka. Ya rabu ka kara yin salati ga rasulu, manzan farko da karshe abban su batulu, domin saka kara lamani ya zulzalalu, komai maka sa gaban mu ya zama jamilu, Allah gatan mu ka sani kai muka kama. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi Musa kwankwasa kai ne dodon su, Allah gatan ka baba kai ne a gaban su. Ga 'ya'yan mage masu kausassar fuska, sai ka goya su za su ya kushi bayan ka, to ai komai gidansu ya ja ya barka, kar ta san kar suke faɗa 'ya'yan kuka, idan mun casar hazan mutu za ku ga zabuwa. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi Musa kwankwasa kai ne babban so, Allah gatan ka kafa karfin makiyan ka. Ga 'ya'yan mage masu kausassar fuska, sai ka goya su za su ya kushi bayan ka, to ai komai gidansu ya ja ya barka, kar ta san kar suke fada 'ya'yan kuka, idan mun casar hazan mutu za ku ga zawa. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi Musa kwankwasa kai ne babban so, Allah gatan ka kafa karfin makiyan ka. Muje alƙalami da baki zan kai wani doka, akwai mai bakin uwa da ya sani na koka, giyar mulki ce ta sashi barna ya tabka, tukunyar ƙarshe ta 'yan siyasa a ya girka, a ran zaɓe ko za ka gane matsayinka. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi Musa kwankwasa kai ne babban su, Allah gatan ka kafi karfin makiyan ka. Na aure babu wanda zai sai dan sunna, ashe mai gaba da shi kuce ya zama sauna, a baya da shi an kayo jihar mu ta amfana, a zaben gabashi da tallakawa zai gana, ko hajiya ce ta sashi mun san matsayinsa. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi Musa kwankwasa kai ne babban su, Allah gatan ka kafi karfin makiyan ka. Auren zawarawa kwankwasiya ya fara, auren zawarawa kwankwasiya ya fara, bayan ya tafi mun gani ka ki ka dora, ya ja ragamar a daura wai ka ce a'a, menene da kake nufi ka ba mu amsa. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi Musa kwankwasa kai ne babban su, Allah gatan ka kafi karfin makiyan ka. Da shi an kai ginin mu zai bar shi ya rushe, da shi an kai ginin mu zai bar shi ya rushe, ku ce mai bacci ya tashi hanya ta toshe, idan gulbi ya ci ko ta yaya zan yashi, hakika a baccin ka na ba mu kowa. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi Musa kwankwasa kai ne babban su, Allah
kwankwaso zukatan al'umma, da nisa godo ya hau turakar alaramma, kana wani ban ayyuka kana canza lama, mijin hajiya karka dama karshen ka na dama, idan haka anyo a baya za ta yi maka aya. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka, Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne dodon su, Allah gatan ka baba kai ne a gaban su. Shirya cire kwankwaso zukatan al'umma, da nisa kolo ya hau turakar alarawa, kana wani ban ayyuka kana canza lama, mijin hajiya karka dama karshen ka na dawa, irin haka anyo a baya za ta yi maka aya. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka, Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne babban su, Allah gatan ka kafi karfin magiyanka. Idan ka cire kwankwasiya za ta a hularka, idan ka cire kwankwasiya ga ta a hularka, cire ta ka ɗauko a dukwa za ta fi karɓarka. In ka cire bandira wa yaya usulinka, idan ka ƙi amana babu komai mun san ka. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka, Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne babban su, Allah gatan ka kafi karfin magiyanka. Kwankwasa yi gwamna babu hannun matarsa, saboda ya kare mutuntakar addininsa, idan da wali an siyasa shine sunansa, kurege kuwa mun gaba ya kishin matarsa, sike gwamna bai kama da aiki na rago ba. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka, Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne dodon su, Allah gatan ka baba kai ne a gaban su. Akai yara jami'a ta turai an dena, ginin makarantun firamare ma an dena, a haife kyauta a asibitoci an dena, biyan albashi a kan kari ma an dena, hakika baccin ka na ba mu a yanzu ciyarwar firamare ma sun dena, ɗalibai ma babu yin nufin sai na tona, free education cikin jihar ma an dena, sana'o'i yau matasa ba mai amfana, haraji talakawa 'yan jihar duk mun koka. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka, Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne dodon su, Allah gatan ka baba kai ne a gaban su. Auren zaurawa yanzu kowa ya gani, kan haka ne yanzu gun mutane ka sani, biyan 'yan fansho kudinsu su ma ya sani, idan na taki kanka audari ai daidai ne, ta ya zan hana rakuni idan zai gararan ba. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka, Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne dodon su, Allah gatan ka baba kai ne a gaban su. Suna gaba kwankwason yana gaba ɗan zaki, ta ya jaki zai gara da 'yan garman doki, idan kuma kayan kurasa hau famar raki, ta ko ta ina ɗan halaliya ke jan maki, amana ma za ta kyale 'ya'yan azali ruwa. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka, Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne babban su, Allah gatan ka kafi karfin magiyanka. Ni da kadin mata nake kuji ali ta kawali, idan zai yi adawa gara wahe da dalili, amana da mutuntaka tana warware kulli, misalai da yawa akan kaza na baje koli, ta ya zan hana hakumi idan zai gararan ba. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka, Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne babban su, Allah gatan ka kafi karfin magiyanka. Bacci a ko'ina ne itakinsa, an ce ofis ma akwai katifa a cikinsa, a taro bacci a zaune ma yayi kayansa, idan mun kyale shi
ta yi mana ingausa, akwai wacce da wacce masu taki bayansa. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi'u Musa Kwankwasa kai ne babban su. Allah gatan ka kafa karfin makiyanka. Ashe giwa ta wuce a sanya ta keji, ina mafarauta ku tashi zaki iya yi gunji. Kuna kallo za ku bar shi ku nausa daji, kuna son ku ci mujiya kwakwalwa na caji, muna kan tafiyarsa ko magauta ba su so ba. Maza bayan ka babu kowa a gaban ka. Rabi'u Musa Kwankwasa kai ne babban su. Allah gatan ka kafa karfin makiyanka. Kundin jimina a cika a kwanaki ba, sadaukin kurma gaban ka ba mai maka gama, da limami ya fito ake ta dai gama. Idan ba hujja gare su sai su yi ta husuma, waye a siyasa yanzu bai dau darasi ba. Kwankwaso mai jama'a da Allah ya soka, suna yi maka hassana suna daga haskenka. Icen dashi ka fitirta kallon ƙarshenka, buhun barkono ka fi karfin mai shiga. Dashin gwiwa mai karo da kai sai ya koka, muna kallo makiyanka sun zo gaishe ka. Suna bacci tallakawa ko na rubuka, siyasa cewa ya kai kamar alkadarinka. Dan yau a siyasa na gaba wanda ya fi ka, kai ne babban su yanzu ba wani tamkar ka. Ashe rumbu wanda ya aje shi zai iba, su Kwankwasa ne malaman siyasa a ƙasar nan, su Kwankwasa ne jaruman siyasa a ƙasar nan, su Kwankwasa ne haliman siyasa a ƙasar nan. Kashin ƙasa mai sa ruwan fatanya ya tabi, muje na Kano shafuram ni ya kukan karfi, muje Kwangir inda dukara ta arati, karan banta ba ka sa sadauki ya yi kowa. Karan banta ba ka sa sadauki ya yi kowa. Akwai jama'a da yawa suna nan bayan ka, akwai manyan hadumai suna kan lamarin ka. Zan kawo wasu yan kaɗan na gane rayunsu. Akwai dakta ɗan gwani masoyi na hakika, akwai dakta ɗan gwani masoyi na hakika, yana ƙaunar Kwankwaso yana kan lamarinsa. Akwai takwaran Kwankwaso na ɗan bici gaishe shi, Rabi'u Suleimanu ɗan bici na gaishe shi, yana ƙaunar Kwankwaso yana kan lamarinsa. Akwai Yusuf Bello ɗan baita na gaishe shi, jakada na zaman lafiya na gaishe shi. Shiri ya saka in yi waka ta Kwankwasa zaki, Yusuf Bello ya tsaya a dokar lamarinsa. Akwai kwamarar Aminu Abdul Salam a cikinsu, akwai kwamarar Aminu Abdul Salam a cikinsu. Akwai dakta ɗan buram tsayayye na gida, Kano Municipal ta gaje muna nan bayan ka. Akwai madakin gini Aliyu a cikinsu, akwai madakin gini Aliyu a cikinsu. Akwai durbin ne wakilin takai da Sumaila, kai ne dodonsa ya sani ko a Sumaila. Akwai Ahmad Garban Bici shi ma naka, akwai Ahmad Garban Bici shi ma naka. Akwai Alhaji Garba Isu ma shi ma naka, akwai Alhaji Garba Isu ma shi ma naka. Akwai Malaki Kulliya yana kan lamarinka, akwai Malaki Kulliya yana kan shaninka. Akwai ke Yusufu Abana nan a cikinsu, akwai ke Yusufu Abana nan a cikinsu. Da Garzali na wane Obasanjo naka, da Garzali na wane Obasanjo naka. Akan lamarin Kwankwaso da bai san tsoro ba, Insa da Muhammad Aliru na Kaduna, Insa da Muhammad
masoyi ne gunka babban amini na ne kai ne a gabansa na ga kullum a mafinsa sama lallawan na gandu manaka sama lallawan na gandu manaka da kabiru a sakshin yana sallama da sula alama kabi